dama na yi karatu kan shi a tuntuntuni. Ni ban taɓa ganin mutane masu mutunci irin mutanen shi'a ba. Na zauna na koyar a university shekara 48 ba irin mutumin da ban sani ba a ƙasar nan, amma ban taɓa ganin mutane masu tarbiyya, masu son zaman lafiya, masu waɗanda suka san darajar kansu irin mutanen shi'a ba. Sai na gani menene ya fi mun ba da rayuwata da su, ni ma in shiga cikinsu in koyi wannan hali nasu na kirki, kuma daga cikin ilimi na gaya musu wani abu, sannan ni ma in ƙaru da su. To abin da ya kawo wani harkar shi'a kenan. Ba za ka samu ɗan shi'a wanda yake mara mutunci ba, za ka samu ɗan shi'a wanda yake yana bara ko yansa suna bara ba za ka samu ɗan shi'a ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati yana haɗinci ba. Hatta teloli yanzu na shi'a da kai musu ɗinki ka ce gobe nake so, gobe za su baka. Waɗannan mutane kamar zaɓaɓɓu ne a nan ƙasar. A samu mutane irin waɗannan ba ƙaramin alheri ba ne. Bisa da ke ganin ba abin da ya fi mun banda ya shiga cikinsu mu ƙara juna. Ba barazana, aiki na ne na malamin makaranta wanda Allah ya ba wani abu daga cikin ilimi ba da gaskiya. Gwamnati in gaya mata gaskiya, kamar yadda zan ga iyalina da 'ya'yana gaskiya. Kowa ɗana ne, duk almajiri na ɗana ne. Saboda haka da yawa daga cikin mutanen gwamnatin nan yanzu almajirai na ne. Saboda haka wajibi na ne in gaya musu da abin da ya dace. To akwai wani abu da ya faru wata rana, shine na tafi harkar revolution ɗin na Iran, ana ta taron shekara. To da na dawo sai aka tsare ni. Da aka tsare ni a nan tashar airport ta Kano, sai aka yi ni a Lagos, sannan ba koma Abuja ba. Sai ya ce da ni ina ka je, sai na ce da ni Iran na je. Da ya kai ka Iran, na ce na je ne in koyo revolution, za mu yi shi a Najeriya saboda mu juya fuskar Najeriya ta zama ba irin wannan ba. Sai ya ɗaga kai ya dube ni. To musulmi ne, ya ce to jihadi za mu yi maka da kalmar mu ta musulunci, ko ba ka son jihadi? Sai saukar da kansa ƙasa. Shi kenan sai ce da ni in je gobe da safe in dawo. Na ce ai wallahi ba ka isa ba, ina tashar jirgi ka ɗauke ni ka kane nan, sannan ka ce ba za ka bani kwana ba. To hali lokacin da zan yi tafiyar nan mun gama da shi shugaban ƙasa na Babangida. Na ce da shi za ni ga inda za ni, saboda haka wannan matsalarsa kuma ta zama shi ya shiga cikin matsala, ba ne a cikin matsala ba. To shi ne mutum ba ya ɓoye abin da yake cikin zuciyarsa, tun da yake alheri ne. Wanda yake ɓoye abin da yake cikin zuciyarsa to ba alheri ba ne ke na cikin zuciya. Saboda haka harkar mu ne mai bayani, mutane su gane abin da ake ciki. Haka a yin ba sai na yi ku zo ku shiga shi'a, ku zo ku shiga shi'a. Yawa, domin babu sharri a ciki. Ba da zan shiga shi abin da zai jawa iyali na sharri. Na falle 23, jikoki na wane 30, da dangina da komai da abin da ne a rayuwa ta, sannan in shiga cikin abin da zai ma sharri ya zama sharri gare su. To ni wannan irin mutum ne, kuma duk abin da zan samu a duniya na samu. Ba wannan wanda zai bani wani abu fiye da abin da Allah ya bani da kuma wanda zai bani nan gaba. Saboda haka bani da tsoro ko bani da kwaɗayi, ba na neman komai, ba na tsoron komai. Yawa, gaskiya ita ce a gaba, shine kuma duk abin da za a yi a kyautata shi, a yi shi da kyau inda zai amfani kowa da kowa. Yadda nake gaya maka, nake gaya masu jina, haka nake gaya duk mutumin da yake gwamnati mun haɗu da shi. Saboda haka ba wani harkar tsoro a ciki, ba wani kuma kwaɗayi.